Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da ba dai Al Jazeera ce a rahotannin da suke kawowa. Labaran su live sun bayyana cewa kasar wannan jaridar kasar Isra'ila Channel 12 ta bayyana cewa missile da ake ta harbuwa daga kasar Lebanon zuwa Isra'ila. Wannan missile da ake ta harbuwa fa ya kasa tsayuwa. Ma'ana missile ne da ake harbo shi ba tsayawa. Kawai harbo shi ake, kuma duk wanda aka harbo in an harbo 10 to 5 za su iya faɗawa. Don haka Yahudawa da suke arewacin ƙasar Isra'ila da yankuna da kuma rundunonin sojoji da aka jibge a wannan yankuna to suna cikin bala'i. Suna cikin bala'i. Mutanen Mai Nasara, mutanen Hezbollah, haƙuri an sha haƙuri. Ga kuma lokaci ya zo na ramuwa, kuma alhamdulillah muna samun nasara mai girma. Daga rahoto na biyu kuma, katafaren jirgin Amurka ne dai yake kawo gawawwaki na 'ya'yan Amurkawa. Daman jamhuriyar musulunci ta faɗa tun kafin fara yaƙi, ta ce ku riƙe 'ya'yanku, kar ku yadda Trump ya turo 'ya'yanku gabas ta tsakiya. Idan sun zo da ƙafafuwansu to za su iya dawowa a guragu, ko kuma a dawo muku su a akwatin gawawwaki. To gashi nan dai yanzu haka 'ya'yan Amurkawa sai dai a kawo musu su a akwatunan gawawwaki. Mai ihu ya ihu. Ga wa'innan maƙiya Allah kukansu ba daɗi, ba daɗi kukansu. Allah ya ci gaba da bamu nasara. Ƙarfe 11:30 agogon Najeriya, kamar yadda Al Jazeera take kawo labarai, rahotanni akan halin da ake ciki a babban birnin Isra'ila da wasu yankuna. Yanzu haka missile ɗin ƙasar Iran mai ɗauke da bama-bamai yana ta dira a eriyoyi da dama na wannan birni na Isra'ila. Wannan makamai da suke sauka ga irin samfur yadda suke wasa, suke haskaka sararin samaniyar Yahudawa. An bayyana cewa motocin ɗaukan mushe na Yahudawan nan da sauran waɗanda suka ji munanan raunuka su kawai suke jiniya a biranen Isra'ila. Ma'ana dole a kwashi yau mushe. Mushen yau da alama zai fi na jiya insha Allahu. Fatanmu shine Allah ya ci gaba da bamu nasara, ya ci gaba da riƙo da hannayenmu. Nan ba dai Al Jazeera ce a rahotannin da suke kawowa. Labaran su live sun bayyana cewa kasar wannan jaridar kasar Isra'ila Channel 12 ta bayyana cewa missile da ake ta harbuwa daga kasar Lebanon zuwa Isra'ila. Wannan missile da ake ta harbuwa fa ya kasa tsayuwa. Ma'ana missile ne da ake harbo shi ba tsayawa. Kawai harbo shi ake, kuma duk wanda aka harbo in an harbo 10 to 5 za su iya faɗawa. Don haka Yahudawa da suke arewacin ƙasar Isra'ila da yankuna da kuma rundunonin sojoji da aka jibge a wannan yankuna to suna cikin bala'i. Suna cikin bala'i. Mutanen Mai Nasara, mutanen Hezbollah, haƙuri an sha haƙuri. Ga kuma lokaci ya zo na ramuwa, kuma alhamdulillah muna samun nasara mai girma. Daga rahoto na biyu kuma, katafaren jirgin Amurka ne dai yake kawo gawawwaki na 'ya'yan Amurkawa. Daman jamhuriyar musulunci ta faɗa tun kafin fara yaƙi, ta ce ku riƙe 'ya'yanku, kar ku yadda Trump ya turo 'ya'yanku gabas ta tsakiya. Idan sun zo da ƙafafuwansu to za su iya dawowa a guragu, ko kuma a dawo muku su a akwatin gawawwaki. To gashi nan dai yanzu haka 'ya'yan Amurkawa sai dai a kawo musu su a akwatunan gawawwaki. Mai ihu ya ihu. Ga wa'innan maƙiya Allah kukansu ba daɗi, ba daɗi kukansu. Allah ya ci gaba da bamu nasara. Donald Trump yake cewa la uridu an yuqtala Mujtaba Khamenei, baya son a kashe jagoran addini na Iran Mujtaba Khamenei, wala a'lamu idza kana ala qaidil hayat. Duk da cewa bai san ko shi na raye ba, amma da yake shi baya son a kashe shi, saboda kun san Iran sun kace in an ka kashe shi za su kai hare-hare a cibiyoyin nukiliya na haramtacciyar ƙasa ta Isra'ila, ko da a yi mutuwan kasko ne, kuma da duka alamu suna iya yin wannan. Waɗannan mutane na Farisa yanzu dai sun fara ba duniya tsoro. Koriya ta kudu ta nemi daga Iran alƙawali na a kiyaye mata jiragenta, cewa akwai jiragen Suel 20 da sun ka makale, da Al Jazeera sun ka wallafa.
suna son don Allah Iran ta yi hankuri a bar jiragen su huce su kai gida, a taɓe su suna neman alfarma. Wannan bidiyo hare-hare ne na jiya wanda haramtacciyar ƙasa da kuma Amurka sun kai a birnin Tehran na Iran. Amma Al Jazeera sun wallafa wani bidiyo da Isra'ila sun ka hahaɗa na hare-hare mai matuƙar muni, amma akwai tsohin hare-hare ciki tun na leka ta gaba ɗaya sun ka ta haɗa su, sun ka jona sun kai bidiyo guda. Ba mu turo shi saboda wasu kasu ɗauka shi su yi ta yaɗa, tun da bidiyo ne da an kai editing ɗin shi. Bi mana an kai ma aiki duk wani abu da sun kai in dai mai muni na sai da sun ka haɗa shi. Al Jazeera sun wallafa shi kuma sun tabbatar da cewa tsohin hare-hare ne suke ta abin ga tun na lekata ne zuwa na jiya nan. Duk lokacin da sun kai wani hari mai muni to sun ka gaggame sun ka jajjona wannan bidiyo suna sakin shi akan cewa hare-hare ne na jiya, inda Al Jazeera sun ka wallafa. Ita nan ma dai wasu miyagun hare-hare na da su Isra'ila sun ka kai a ƙasar Lebanon da sun ka bayyana. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. To annabta yahudu bi aksar min 13% man ya faɗo, ɗanyen mai wajen kashi 13 cikin 100 ba da tajili Trump asaful buniyar tahtiyatul dagatul iraniya bayan Donald Trump ya fasa da bugun buniya tahtiya na ƙasar Iran ɗin nan. Za ku ga bukalaka sun yawa saboda ba mu samu dama da sahi akwai wani aiki da gabanmu, yasa ba mu samu mun ka hawa ba. Yanzu ma in mun ka sabka kuma ba mu san lokacin da za mu sake samun dama. Ka ba da sanarwar shahadantar da wani babban jigo komanda a nan kudancin Labanan. Shugaba ne sosai, yana daga cikin Ridwan rundunar nan. Sunan shi Abu Khalid Barji. Allah ya masa rahama, Allah ya masa afuwa. Yau tabbas Isra'ila ta kai munanan hare-hare zuwa nan kudancin Labanan ɗin, kamar yadda muka riga muka sani. Su ma dai a nan kudancin Labanan ɗin ai ba sa ji ta daɗi, ba sa ji ta daɗi, yayin da kamar yadda muka riga muka sani 'yan Hezbollah suna kai munanan hare-hare zuwa nan Isra'ila, suna harba musu rokoki, ma'ana sun dawo da ci gaba da aikace-aikacensu. Rahotanni sun tabbatar da Isra'ila tana yin mummunan shiri a nan kudancin Labanan ɗin, amma dai babu waɗanda za su dakatar da su ga wannan abubuwan da suke yi sai 'yan Hezbollah. Akwai wani map da na gani ɗazun Isra'ila sun fitar, kusan akwai yankuna da dama sun ba da umarnin lalle a kwato waɗannan yankunan, banda munanan hare-hare da suka kai gurare daban-daban a nan Labanan ɗin. Allah ya ba ma Hezbollah nasara, Allah ya ba ta nasara, Allah ya ba ta kariya. Tabbas suna mugun tanaji, suna mugun shirye-shirye a nan kudancin Labanan ɗin. Akwai umarnin ma da Minister of Defense na Isra'ila suka bayar da duk dai akan nan kudancin Labanan ɗin.